biyu gaba ɗaya. An zo kawai an zaunar da mutane a gida tsawon sati ɗaya ga babur ɗina ya ɗaya ƙara in je gidan makanike in same shi daga can in yi min jarin daga can sai na wuce billahi lafi. Za mu yi haƙuri dubu ɗan da kake kawai a cikin gida. To. Da ita zai samu ta ɗan mamu kyakkyawa. Dubu ɗan da ta daga da rike ana mai sauke gobe ba. Gobe me? Ina da naira dubu ɗan da ta kukuta ka kuma ko shinkafa. Yanda muka da kai warwa ana Yawwa injiniya. ba da lade. Jabal. Ka mun ina ga jaka lafiya. Ku ga harka ta zo. Yawwa. Sai mu gode Allah. Harka ta lafiya. Barka da ba da lade. Da gida. Ya jama'a. Na zo. Jama'a sun tan zama amma ai kiyaye doka ne. Mun bi doka mun kasa doka. To Allah da Allah ya sa mu ba mana adalci idan lokacin ya a sake mu a samu. Lokacin na yi a samu. To aini baka san babban tashin hankali na. Ina gida zan tafi gurin aiki. Tunda kaga an kulle hanya gaba daya. An garka ne. Yawa an ce tsawon sati ɗaya kowa zauna a gida. Turawan wek. To karshe dai na fito babur din gaba ɗaya sai nan jare. Alhamdulillah. Kamar alhamdulillah. Abincin wani zuban wani tashin wani faɗin wani. Wannan girki na ne ƙaraso mu. To shi kenan. Ai matsala ta kenan ga babur din nan. Na san wannan ba shi ka ako rayyana da shi ba shekaran jiya. Bare ko shine. To na san matsalarsa. Yana da matsalar kafureto. To daya. Kuma tare da addu'a take. Kuma wadda mofilas a garkamata mofila ka ta samu matsala to gaskiya zai dan ci kuɗi amma akwai maleji irin namu da muke na masu to shi ka ai maleji duk abin da yake bukata a yi masa to shi kenan yanzu abin kuɗin ka gaba ɗaya naira 3,500 zaka ba to ba komai har kuɗin kaya to yanzu abin 1,000 rance in ka ban 1,000 in na zo sai mai handilin gaba ɗaya sai in dimbula da baka ya haka da kada daga jiya lafiya lau badala yawa 1,000 ai kana ji ni fa 1,000 ne da ka dake wallahi yaran nan zan awo ita wannan mata da mini bobo take bukata da samu a dai bana da ka ne siyo mata bobo sai mu ce kasuwa in na zo sai mu hand over dan Allah karka mun wasa a ba matsala kaga dan ne ita dan Allah karka mun wasa ina zuwa zan baka yawa in lefuwa ba matsala wallahi yare wannan yare nan ai ya zan siyo to karka da mu sai ai mun kokari ai ba wasa ta ga yawa sai mu gode Allah shikenan na gode ko na gode wa fara kan ya dawo ai na san matsalar babur kan ya dawo sai da dan abin da Allah ai ina ga kai haka zan bashi yar uban nan kai dawa haka da haka zai zo ya sami ne nai da gane ta injiniya babur ne na gaba da babur bare kuwa kai ina gaya maka wancan yau dantan ainihin dantan ai aboki da nan da karatu oh shi yasa aka samu kai an gaya maka ni gidan baka Allah zakar alkhairi ba ni dan kuɗa da dan kuɗa da to nawa ne ma ya zama kenan 4,500 to abin da nake so da kai ka dan yi hakuri yau gwara da kashi abin da nake so da kai ya kare ka dan yi hakuri dan girman Allah a saki hanya in fara fita kasuwa ina alkawari da wani mutumi ne masa aiki zai bani naira 3,500 kaga ka ce kudin gyaran ka 2,000 na ranci dubu daya barka dubu kudin gyara duka 2,500 kuma ka karbi da to 2,000 ka ce ka karbi da to shikenan nawa kenan duka 4,500 to idan Allah ya kai mu an Allah kai mu yaushe kai ba ni kudade na ba akuya bace ta yaye ni kar ka mai da ni burkumi ba ni kudade na kai ina zuwa kai dan buga shi na ji buga shi gaji to bara na buga da ka ba ni kudade na ko kuwa kaga ba ni kudade na na ji gaji ban kudade na kai Allah ya singi Allah ya singi da waya mutum na sai yarinyar nan ta ba ga abu dan
wannan bai da adalci. Ina zaman doko za ka karbe. Allah ya ku gama rana da yana. Wallahi ya ku ga. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.